wato mu rinka tana mutuwa, mu rinka tana makomar mu. Mutuwa kowa riga san cewa dole ce, kuma kowa san zaman ta yake yi, kuma ya san duniya zama ne na rudi, ya san baya da tabbas a cikin sa. In ji mala'ikan mutuwa yake cewa kullum sau 5 nake kewaye kan kowa, ko a wani lungu kake ice sai na kewaya ka sau 5. Ice amma ban da ikon na ɗauke ka sai an ce ɗaukiwa ne. Yanzu mutum nan suka mutu a Bauchi, a Najeriya ba, a Afirka ba, a duniya ba. Kai Allah yana aiki, ana ta tafiya wallahi, suna ta can ana ta taruwa, ana ta taro kai ba kai. To ranar da appointment ɗinka ya zo tawaffatu rusuluna, za ka ga mala'iku ne kawai, wahum la yufarritun, ba sakaci sai ka je rana. Yanzu duk waɗanda suka rasu suna can barzaku ne, suna jiran mu. Kawai dai bambancin su da nan, a barzaku kada iya gane kai dan aljanna ne ko kuma mutum shi dan wuta ne, zai iya ganewa. Annabawa da kansu suna kukan ranar da za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe mu ya kamata mu yi makan mu kuka. Za ka shiga kabarinka kaɗai, zan shiga, za ki shiga, za mu shiga, kowa zai gamu da Allah. Don kuma wallahi tsoronmu wannan ranar, wallahi tsoronmu ran da za a wanke mu a miƙa ma ƙasa. Muna jin tsoron wannan lokacin, kuma dole da ƙinka da sanka sai an tafi. Wurin ka yafe ma juna laifi, bai da ban mamaki in muka rabu gidan ga gobe, yana da wuya mun rabu kenan forever and ever.